masu da sauraron mu kamar yadda kuka ji wato kira duka wato na jarumai wanda suka zo domin gudanar da wannan wato festival na al'adunmu na Nijar gabaki daya, amma ni na hiso ma a ce al'adunmu Nigeria tunda idan aka diba a cikin al'adun abinda babu da yawa a Najeriya da cikin al'adun Nijar ba su da yawa, na kuma Nijar da babu a na Nijeriya kuma da babu a Nijar su ma ba su da yawa. Maskaran da sauraron mu kamar yadda kuka sani yan wasa ko kuma jaruman da suka zo a cikin a gabatar da wannan shirin ga su kuna ganin su tare da mu za su yi muku kira ga bakin su daya wato domin zuwa a wannan shiri gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna kiran al'umma jamhuriyar Nijar da ku kasance da mu tare da mu a babban filin wasa na CCOJ. Za mu nishadantar da ku kuma mu faranta muku rai, mun zo muku dai da abubuwan da suka yi daidai da ra'ayinku. amma ba da na ce kyau din insha Allah da a fito kwanku da kwarkwatanku a zo sai oje karfe 8 na daren yau din nan za mu fara gabatar da wasanni kala-kala daban-daban wanda za mu nishadantar da ku insha Allah. To karki bari a baki labari, kar ka bari a baka labari, sai wangon ku muna jiran ku sai oje cikin da kai da ku da su to kasance gaba ɗaya